ba yadda za a yi jin daɗi alaƙarka da Allah ba ta yi kyau ba ka ci, ba zai yi ba. Ba yadda za a yi jin daɗi alaƙarka da Allah ba ta yi kyau ba. A'a, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Alladhina amanu, Allah ce waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, katansu suna samun natsuwa ne da ambaton Allah. Allah ce ku saurara ku ji, bi dhikrillah tatma'innul qulub, ta hanyar ambaton Allah, alaka da Allah, zukata suke samun natsuwa. Shiga babbar mota shine kwanciyar hankali, shiga babban gida mai karnuka shine kwanciyar hankali. Shine kwanciyar hankali. Saka yadin da yafi ko na kowa tsada shine kwanciyar hankali, ba shi bane. Wani abincin ne a gabansa da kai kake fatar ka samu abincin, amma wallahi shi wannan abincin yana ci ne, zuciyar tana wata duniya. Kuma wani abin mamaki, kowa fa ya sallama Allah ne kadai mai zaunar da mutane lafiya. To tun da an yarda a sallama wa Allah mana a zauna lafiya. Za a yi taro a kira liman a ce zo ya yi addu'a, Allah ya samu fara taron nan lafiya mu tashi lafiya. Kaga ya nuna ba gwamna ko ministan tsaro ko shugaban kasa ne zai kawo zaman lafiya ba. Shi ma liman ya ce Allah ya samu yi taro lafiya mu tashi lafiya. Duka kuma sun ce amin. Kaga ai sun nuna zaman lafiya na gun Allah ne. In an gama kuma a ce Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kaga an yadda Allah ne zai mai da kai gida lafiya. To duk wata guba ake fesa wa mutane na a cire addini a ransu. Lokacin da ka zo kake maganan addini ya garan mutum yana ɓaci. Kawai a yi rayuwan kawai haka. A yi rayuwan kawai haka. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu. A yi rayuwa ba addini ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Allah ya ce, inna rabbaka hakimun alim, lalle ubangijinka mai hikima ne masani. Allah sai ce wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan bima kanu yaksibun.